hanyar da za ka bi ka cika tallafin ko kuma in ce loan da gwamnatin Najeriya take kokari ta ba mutane a ƙarƙashin NG Carriers. Assalamu alaikum, barka mu da ziyartar mu a cikin wannan channel tamu mai albarka. Ga wata sabuwar hanya da Najeriya ta sake ƙirƙirar ma masu ƙananan jari ko kuma masu neman tallafi da za ta ba su a ƙarƙashin NG Carriers. Idan baƙon ziyartar mu ne a cikin wannan channel tamu, to ka danna mana alamar subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin muna ɗauke da wasu manya-manyan saƙuna a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kasancewar Najeriya takan fito da wasu abubuwa daban-daban na ƙoƙarin tallafa ma mutane, to ko yanzu ga wata dama ta samu na NG Carriers da gwamnatin Najeriya ta buɗe, sai a hanzarta a je a cika shi kamar haka. Ku diba a cikin description namu na link ɗin, za ka ga link ɗin da za ka bi ka cika. In kuma ba a Zamfara kake ba, to za ka je a cikin Chrome ɗin naka ka rubuta a sunan jihar da kake, sai ka sa kamar misalin Kano kake, sai ka sa Kano NG Carriers, to zai buɗe maka hanyar da za ka bi ka je ka cika. Za ka ga shafi ya buɗe maka kamar haka. Duk inda kake za ka rubuta sunan jihar taku, sai ka sa, sai ya je buɗe. Kasancewa ni a Zamfara nake, gashi ya nuna welcome to the Zamfara State NG Carriers. Don haka za ka rubuta sunan state ɗinku kamar Kano State NG Carriers, ko kuma inda dai kake za ka rubuta kamar haka. Sai ka zo nan inda aka rubuta applying nan wurin, sai ka danna applying haka. Za ka ga shafin zai buɗe kamar haka. To da farko nan sun ce ka rubuta business name, sunan kasuwancinka, sai in sa kamar trading, sa trading a nan wurin. Sai ka zo nan ka zaɓa what king of business, sai in zo nan sai in sa trading. Wannan ni na cika a nawa tsarin ne, sai kai kuma ka nemi abin da kake so ka sa, sai ka sa nan. Sai suka rubuta what king of trading, gashi sun sa nan. To gashi nan farm building, ga sunan dai daban-daban. Sai ka zo food item and processed food, ga sunan dai kala-kala. Wani irin tsarin abin da kake yi, to ni kasancewar zan sa musu wannan, sai na ce musu forest trading, gashi kamar haka. Kai za ka faɗi kasuwancinka kuma ka zo ka sa musu. Sai sun ka ce how much seller in naira do you current make monthly, to sai in ce kamar 500, 500. Sai ka rubuta musu. Sai ka ce what date year did you open your business, shekara ka buɗe. Sai ka zo nan, sai nan inda aka sa, ka diba inda aka sa 2022, nan za ka fara shiga. Sai ka shige shi kamar haka. Sai ka zo sai ka sa shekarar da ka fara buɗe shi. Wato na fara trading a 2020, sai yanzu na sai haka 2020 a wani wata, sai in ce gashi nan February, fara February, sai in ce 22. Sai ka zo nan sai ka zaɓi cikin kwanakin da ka san ka zaɓa. To ni zan zaɓi wannan 22, gashi nan kamar haka. Sai in zaɓi 22, ga date ɗin nan ya hau. Sai ka ce phone number, sai in zo in sa ita phone number da nake yin trading da shi. Sai in ce kamar haka 080, sa 080, kamar haka. Sai in sa 65 504 0412 10. Number of employing, mutum nawa a ƙarƙashina da nake huɗa, sai in ce mutum 6. Sai mu zo na sai mu ce first name of head of business, asalin sunan wanda ke jagorancin abun ɗin nan. Sai in sa ila. Sai yanzu na sa last name, sa Yahaya. Email address, sai yanzu na sai in sa
mail address sa Sama'ila, sa date of birth of held of the business, date of birth sai in zo nan sai in sa haka, sai in zo nan sai in sa 1999 1990, sai in zo nan sai in sa February date kenan, sai in zo nan sa 22, ka sa date ɗinka kamar haka, sai ka zo da aka sa gender of health of business, sai ka zo nan sai in sa male, sai ka zo nan sai ka ce state of business, sai ka zo nan ka zaɓi state ɗin da kuke kasuwancin, sai in sa zamfara, sai in sa local government business, sai in zo nan sai in sa Gusau. To wannan shine hanyar da zaka bi ka cika wannan NG Careers ɗin kamar haka. Da haka sai ka cika naka sabon tsari, sai in zo nan inda aka sa submit, gashi nan ba inda da ja ba, wannan inda aka sa submit nan zan zo in sa submit, sai in shiga submit kamar haka, sai in danna wannan gashi nan kamar haka, sai in danna shi kamar haka. Thank you for responding has been submitted to Zamfara State NG Careers. To gashi na yi applying kenan na wannan. Don haka idan bako kake a cikin wannan tashar tamu, ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawa. A wannan tasha akwai sako na musamman. Mun kirkiro ta ne, sabuwar tasha ce muka kirkira domin mu amfanar da kanmu wasu abubuwa kamar haka. Ka je cikin tashar za ka ga wani bidiyo da an ka sa sako na musamman zuwa ga matasa, sai ka saurari jawabi ka ji abin da muke kunshe da shi a cikin wannan tashar. Akwai ƙwararru da muka fitar kusan mutum guda 10 waɗanda za ka saurari jawabin da za su yi a cikin wannan tasha insha Allah. Ma'assalam, sai kun ji mu.